alaikum ƴan uwana masu albarka. Kamar yadda kuka gani a tasar, insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku haɗa zane, wato drawing mai bala'in kyau na ko na mace ko na namiji wanda za ka aza a DP ɗinka na ainihin Facebook. Idan kana so kada wani ya gani, ko kada budurwarka ko kuma kada wani abokin kuma ba ka so kowa ya gani, ga hanya mai sauki. Kada ku manta ku danna mana alamar liking da alamar subscribing. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka fara biɗo manhajarka ta Facebook kamar haka. Bayan ka biɗo manhajarka ta Facebook kamar haka, zai baka wannan fuska ga tanan kamar haka. Abu mafi muhimmanci za ka yi shine ga wata alama daga nan gefen layukan nan, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku daidai inda aro ɗin nan yake, sai ka taɓa su, za su buɗe maka. Bayan ya buɗe maka, daga nan gefen ga wani wuri inda aka rubuta avatars, daga group sai inda aka rubuta avatars, sai ka taɓa shi kamar haka. A take yanke ba zai fi sakan ɗaya ba, zai buɗe maka. Na farko nan wurin kaloli ne, wato kalar launin fati da kake so ka sa a wannan hoton, ko na mace ne ko na namiji. Misali ga baka, ga sunan kala-kala. Ni bari yanzu zaɓi wannan, misali fara, na zaɓi wannan. Bayan na zaɓi wannan, sai in zo daga nan ƙasa inda na kawai next. Ok, bayan na rina next, zai kun yanzu ga kalar fata da na zaɓa, kun gani ga sha kuma fari. Idan kowace kala na zaɓa zai bayyana a nan wurin. Sannan ina so in samu hoton nan gashi, ga kalolin gashi style, ga sunan kala-kala, ga sunan ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na hudu, ga na biyar, na shida, haka zaka ta ganin su ga sunan har zuwa ƙasa. Ga sunan haka zaka ta ganin su ga sunan, kun gani ga sunan kala-kala har na mace. To ni misali sai in zo in zaɓi wannan na farkon nan, shi nake so misali, sai in taɓa shi kamar haka. Kun gani ga gashi nan ya fito masa ko? Kun ga gashi nan ya fito masa ko? To misali kenan, sai mu zo mu taɓa kuma wata alama na idan muna son yin wani update. Ga inda zaka zo kuma ka canza launin fata shi ainihin wannan wannan avatar, wannan drawing din da kake yi. Bari mu wani misali, kowa ya kalli abin da ke ga DP dina domin ya tabbatar muku. Da fari kun ga abin da ke a saman DP dina, gashi nan wurin kuna gani, gashi nan yanzu ya buɗe kamar haka. Kun ga hoto na ko? Gashi nan wurin ina yake? Kun ga hoto na gashi. Wannan shine hoto na wanda ke a DP dina. Za ku ga ya canza yanzu, shi sa na muku minimizing domin ku gani. To kun gani, bari mai da wannan kalar fata da kuma baki, kun gani. To sai in ce wannan kalar gaskiya bai mun, bari zo zaɓi dai wannan kalar nake so. Kun ga wannan ya fi kyau ko? To wannan shine hanya ta farko da zaka bi ka sama shi wannan drawing din naka gashi, ko kuma ka sanya mishi kala. Daga nan sai ka zo ga wata alama, daga nan sai ka taɓa ta, zai buɗe maka. Shi kuma nan zai ƙara gyara maka samfurin kalar gashin. Sai in ce wannan kalar nake so misali, sai in zaɓa. Bayan ka zaɓa kuma sai ka zo daga nan ga wata alama daga nan gefen, sai ka buɗe ta ka taɓa. Bayan ka taɓa ta, za ta baka ga sunan fuskoki ga sunan kamar haka, sai ka zo ka zaɓa. Misali bari in zaɓi kamar wannan, wannan zai koma. Kun gani gashin ma ya canza kala, daga waccan kalar ya canza kala. Sai zan ci da yi ba, baki nake so misali, kun gani ga baki nan ko? To haka zaka zo ka zaɓa, ba dole sai baki ba, kala-kala. In nace wannan kalar nake so misali, zaka zo ka zaɓi kala wanda kake so, sai ka darje sai ka zaɓa. Daga nan sai mu zo gaba ga wata alama na ita kuma alamar tufafi, sai mu taɓa ta kamar haka. Bayan mun taɓa ta, zai ba mu kalolin sutura kala-kala wadda muke so mu aza. Misali kun ga kala kayan shi wannan wanda na zaɓa, kun ga kala kayan shi ko? To misali sai zan ci kayan basi ba, wannan kayan nake sai in taɓa su. Kun ga kayan sun canza kala ko? Sai in ci bai ba. A ila yau wannan kalar nake so, ga ta nan wurin bai ba shi ma, kai wannan ne nake so gaskiya, sai in taɓa wannan. Kun gani? To wannan shi zan bari haka yayi. Daga nan kuma sai in zo ga wata alama har ila yau ga ta nan gefen alamar idanu, sai in taɓa ta, ta buɗe mini kamar haka. A nan kuma
zai gwada min size din idanu, yayin ne ka san idanun su kasance. Misali yanzu kowa ya kalla ko idanun wannan zanen da na hada yanzu, kun gani ko? To sai mu dawo daga nan gefe, bari mu haɗa na farkon ga mu gani. Bari mu taɓa na biyu nan, ku diba ga idanun sun canja kala, da ba haka suke ba. Kun ga na farko ne, misali kun ga na farko ga yanda idanun suke, kun gani ko? To na biyu kuma fa, kun ga sun dan ƙara kyawu, sun daga sama ko? Sai in ce busiman ba, bari zan zaɓi wani kala kuma na daban. Misali sai in ce wannan kala nake so, kun gani ko? To haka zaka zo ka bi ka zaɓa duk kalar wanda kake so. Kuma wani abin mamaki, abin farin ciki shine ga na farko nan ga small, ga medium na tsakiya, kuma ga large, ga manya-manya. Misali sai zo in ce to large, kun gani yamma ga shi nan ya rubuta mini eye shape, inda aro ɗin yake eye shape ko. To misali kuma bayan wannan sai in zo in zaɓa ga wata alama daga nan gefe, ita kuma har ila yau sai in taɓa ta ita kuma magani. Bayan ya buɗe maka zai baka na mashin idanun nan zaka sanya musu gira ne ko kuwa haka zaka bar su. To sai in zo in taɓa nan wurin na farkon nan misali, kun gani ga wata ɗaya gira daga nan sama, wani gashin idanu kenan ba gira ba, sorry, gashin idanun gashi nan ya tafi. Kun ga da farko ai gashi nan wurin da farko ba gashi idanu, amma yanzu kuma gashi, kun gani gashin idanu. Kun ga hoton ya ƙara kyau ko? Sai mu zo mu taɓa wannan, in wannan muke misali in shi muke so, sai mu ce a wannan muke so na ƙasa, sai mu taɓa shi. Kun gani ga gashin idanu nan ya fito ko? To wannan shine nake gyaran idanu a cikin yadda ake haɗa wannan hoto, mi ga ƙara min kyau. Daga nan kuma sai mu zo har ila yau ga kuma wata alama daga nan gefen, sai mu taɓa ta kamar haka. Bayan mun taɓa ta ita kuma alama ce ta gira, sai mu zo nan mu taɓa kamar haka, sai mu ce wannan girar ba ta yi ba, wannan girar muke so mu sanya mishi. Kun gani ta canza kala ko? Sai mu ce gaskiya ba ta yi ba, ga dai wata gira nan wurin, ita muke so. Kun gani kai ba ta yi ba gaskiya, wannan dai muke so misali, sai mu yi haka. Ko ita ma gira ga ta nan, ga ƙarama, ga ta tsakiya, ga babba, sai yau kalar wadda kake so. Ina fatan mun fahimta. To daga nan sai mu zo ga wata alama daga nan, ita ma sai mu sake taɓa ta kamar haka. Ga wata alama daga nan gefen, ita kuma har ila yau inda aro ɗin yake, sai mu taɓa ta magani. Bayan ta buɗe mana, shi kuma wannan zai ba mu ainihin samfurin hanci, yaya muke son hancin ya kasance. Shin muna so ya kasance small ƙarami ko tsakiya, ko kuma ya kasance mai girma hancin? Sai mu ci na tsakiya misali, sai mu taɓa wannan. Kun ga hanci ya canja, amma kuma sai mu ci wannan kala muke so. Kun gani ko? To yanzu zaka zo wani kalar hanci kake son ka sanya mishi, sai ka zo ka zaba. Ina fatan mun fahimta. To daga nan kuma sai mu zo ga wata alama nan ta earpiece, sai mu taɓa ta kamar haka. Ok, bayan mun taɓa ta zai ba mu dama na farko sai mu ce wannan kalar ita kuma ita muke so, ga ta nan wurin ta yi nan. Kun ga ya canza kala, sai mu ce to wannan kalar bai mana ba, bari mu zo mu zaɓi na biyu ɗin nan, ga su nan kamar haka. Mu zaɓi wannan. Kun gani ko? Ga wata alama nan ta hanci, ga wata alama nan, bari in yi zoom ɗin shi ko gani. Ga wata alama nan ne daga saman hancin shi, irin wannan huji da ake cewa na mata ko? Sai mu ce ba ma san shi, dan namiji ne muka haɗa. Sai mu zo mu zaɓi wannan kalar. Kun ga mun ci wannan huji ɗin. Daga nan sai mu jawo daga nan gefe har ila yau kuma ba gama ba. Ga wata alama nan ta lips, wato labba. Yaya muke son labba ɗin su kasance? Shin na mutum ne zamu haɗa ko na namiji na baki? Sai mu ci misali wannan kalar na farko. Kun ga labba sun canja ko? Sai mu ce bai yi ba, wannan muke so. Na biyu. Bai ba har ila yau, na uku ɗin da muke so. Kun gani labba ga sunan sun canja. To bayan nan kuma sai mu zo ga wata alama daga nan gefen, ita kuma sai mu sake taɓa ta. Ok, bayan mun taɓa ta, ina kuma zai ba mu dama mu canja background color yanda muke so. Misali mu ce muna son ja, farko yanda zai koma. Kun ga leɓe, kun ga background na leɓe ya koma ja, maimakon da yana fari,
amma kuma gashi ya koma ja ko na'am. Kun ga da yana fari amma gashi ya koma ja. To ai tunda ba mace muka haɗa ba sai mu ce ba mu so baki muke so, misali kun ga baki nan wurin sai mu taɓa shi, kun ga laɓa sun koma baki. Ba mace ba, kun ga yanzu na mai da shi mace kenan ma, misali kai zan samu shi kunnuwa da hula ko dan kwali, sai yanzu in ce bai ba gaskiya fari dai a bashi da fari, ga fari nan wurin kawai sai in taɓa shi kuma haka, kun ga na cire shi. Daga nan sai mu jawo daga na gefe kuma har ila dai mu ga wata alama nan, shi kuma wannan alama face shape wato girman yanayin faɗin fuska zai baka nama. Misali sai mu ce wani mu zaɓi wannan na biyu ɗin nan gashi nan kamar haka. Kun gani, kun ga fuska ta ƙara tsawo amma ba kamar ta ba. Ina fatan mun fahimta. Kun ga ta ƙara tsawo ba kamar ta ba ko kuma misali wannan muke so gashi nan na shida ɗin nan sai mu taɓa ta kamar haka. Kun ga yadda ya koma. Sai mu ce ba gaskiya abin mai yayi ba tsari, wannan da muke so gashi nan wurin sai mu taba shi kamar haka. Kun gani ko? To wannan shine da baka girman fuska. Kun gani gashi nan ma ya rubuta maka face shape. To sai mu zo har ila ga wata alama daga nan gefe inda aro din nan yake, sai tan aro din nan sai mu taba ta ita kuma. Bayan mun taba ta ita kuma, wato ka san wani abin mamaki da zai bamu jaw line. Sai ka zo ka zaɓa nan gefen shi kuma, misali sai mu zo mu zaɓi kamar wannan sai mu taɓa. Kun gani wayan ya koma ɗan siriri, fuskar ta ƙara fitowa da faɗi. Sai mu ci bai yi ba, misali wannan muke so gashi nan sai mu taɓa inda aro ɗin nan yake. Kun gani daga ainihin wurin kumatu zuwa geme ya ƙara ragewa ƙwarai, amma kuma fuska ta dan ƙara buɗe. Sai mu ci gaskiya wannan bai ba tsari, bari mu sa wannan na ƙarshe gaba ɗaya mu gani. Kun ga ya cike gaba ɗaya kuma tana shi ta san ciki har zuwa geme. Daga nan kuma sai mu sake raga wata alama daga nan gefen inda aro ɗin ne yake, sai mu taɓa ta kamar haka. Bayan mun taɓa ta zai ba mu wannan fuskar ga tana kamar haka. To misali sai in ce wani zaɓe na 5 ɗin nan kamar haka. Kun ga ya canja ga asalin yadda yake haka, kowa ya kalla, amma kuma kun ga ya canja ko ya dawo a haka. sai mu ce ba shi muke so ba, bari mu zo mu zaɓi wannan magani. Kun ga ya canza kala. To dan zaka zo ka zaɓi duk kalar adadin yadda kake son face marks ɗinka gaba ɗaya. Ni sai bari bashi wannan nake so na biyu ɗin nan na bashi a haka. Kun gani gashi nan ya baka ma face marking, sai ka zaɓi ainihin wanda kake so. Har ila yau ga wata alama nan kuma sai mu taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta ita kuma zai baka face lines, wato yanayin size line ɗin fuska, yanayin tsawon fuska ka da zai baka. Kun ga yadda yake ko misali sai mu ce to haka bari mu bashi a haka. Kun ga ya canja, sai mu ce bai ba, wannan muke so sai mu yi haka. Kun ga ya canja, amma dai mu wannan muke so gaskiya haka za mu bashi, haka za mu bashi ya yi kyau. To sai mu zo kuma har ila yau mu sake zaɓa wata alama ga ta daga nan gefen, ga ta nan wurin, kowa ya kalla ga ta nan wurin. Sai mu taɓa ta yin buɗe, wato facial hair. Sai mu zo mu zaɓa shin kana so ka sa mashi geme, misali kamar haka. Ko ga na canja mishi launin gashi, sannan kuma na sa mishi geme sai ba su ga ya fito. Sai in ce wannan ne ke so na biyu na farko gashi nan wani kamar haka. Kun ga ya canja, sai in ce bai min ba gaskiya, wannan dai nake so gashi a nan gefe. Kai gaskiya wannan bai ba, ina masa in sami shi gashin baki ya kuma kamar soja, sai zai tafi wannan kamar haka. Ko gani to haka zaka zo ka zaɓa kala-kala, sai kalar yanda kake son shi zaka bar shi, sai kalar yanda kake so haka zaka to kai ta zaɓa kala-kala. Sai in ce ni misali wannan nake so, sai in bar shi a haka. Bayan nan kuma sai yanzu in zaɓi wani abu gashi nan wurin wata alama har ila yau facial hair color. Sai na rahoyi yanzu nan zan canza mishi launi na kai, sai yanzu zan zaɓi wannan kamar haka. Misali ku ga ya canza kala, sai
sai in ce a bari in bashi amma jama ne nake so in same shi. Kun gani gemen ya canja kala ko, sai in ce gaskiya ma dai bai yi ba, bari in bashi a wannan kawai bai yi ba. Wannan faruwar magani zai yi kyau, kun gani ko. Daga nan kuma har ila yau sai in sake jawowa ga wata alama daga nan gefen, sai in yi kiliki akan ta kamar haka in buɗe ta. Ita kuma bari ku wani abin mamaki, shi kuma zai bani dama idan mace ce in sa mata ɗan kunni misali, kamar sai bari in sa mata wannan magani, kun gani. To amma ana yin mace da gemi, kun ga ba mace bace kenan ko. Ai da kenan muna yin misali ne, bari mu bashi a haka. Daga nan sai mu zo kuma nan wurin, daidai nan wurin sai mu taɓa wannan alamar ita kuma har ila yau. Ok, bayan mun taɓa ta ita kuma sai baka dama bluetooth ake son ka sa mata, sai ka zo ka zaɓa misali kamar wannan, sai ka taɓa shi misali ka canza launin kunnen mai bluetooth, inda bluetooth zai shiga daidai cikin kunnen ta, ka canza mishi ma'ana. Sai kuma ka ci misali baka san wannan kake so, sai ka zo ka taɓa, ka kunnuwa sun sake canjawa, gashi kuma ga 'yan kunne ka sanya mata. Daga nan kuma sai ka jawo daga nan gefen har ila yau dai ba mu gama ba, ga wata alama daga nan sai mu sake taɓa ta. Bayan ka sake taɓa ta kuma za ta buɗe maka wata fuskoki ga sana kamar haka, sai ka zo ka zaɓa hearing device color, za ka canja mai ainihin shi kunnen kala misali, bari ka gani kamar haka, ko gani. Idan kuka lura da za ku ga cewa kunnen ya canja kala, sannan ga bluetooth daga nan gefen sama kunnen ta, sai ce ko kuma in ci misali wannan kalan nake so, sai ka taɓa shi kamar haka, shi ma kun ga ya canja ko. To daga nan kuma sai mu zo mu jawo har ila yau ga wata alama daga nan kuma sai mu sake taɓa ta magana, ita kuma eyewear. Shin kana so ka sanya ma shi wannan zane da ka kirkira glass ko kuwa baka so misali, sai zo ya taɓa wannan misali kamar haka, kun ga na sanya mata glass, ko kuma ce glass ɗin nan gaskiya bai yi ba. Misali sai ka ce kuma kana so ka sanya mata glass, sai ka taɓa wannan glass ɗin kamar haka. Idan kuma baka so sai ka ce gaskiya wannan ma bai yi ba, wannan dai nake so, sai ka taɓa wannan glass ɗin, kaga ya canja. Ko kuma ka ce wannan glass ɗin nake so, sai ka taɓa shi kamar haka, kaga shi ma ya canja. Daga nan sai ka jawo daga nan gefe kuma ga wata alama daga nan, kun ga ma gaba ɗaya na cire mata ɗan kunne, na cire mata wannan kashin, kuma na mai ita mace sak yanzu tana cire wancan, sai ka taɓa wannan misali. Bayan ka taɓa shi kuma zai baka dama eyewear color, za ka sa ma shi wannan abun kalo yadda kake so. Misali sai in ce bari in bashi a baki kamar haka, ko kuma bari in bashi dai a matsayin ja magani, ya ce zai canja mana. Kun ga gilas ɗin ya canja kala. Ko kuma idan ba baki nake so ba, to wannan kala gashi ne shine nake so, gashi na sai in taɓa ta kamar haka, kun ga shi ma ya canja. To daga nan kuma sai mu jawo daga gefe ga wata alama na har ila yau, alama mai kama da alaman key na kwado, lock na kwado, sai mu taɓa ta ita kuma. Ok, bayan mun taɓa ta zai ba mu dama mu samu ainihin hula. Wace hula ce wadda za ta yi daidai da mace ko kuma namiji. Misali bari in sa mata wannan hula kamar haka, ko gani, ko kuma in ji mata wannan hula nake so, kuma kamar malians kamar haka, ko kuma in ci a ba wannan nake so ba, ai bari in bashi a matsayin namiji, bari in sa mishi wannan misali, ba shi nake so har ila yau, to bari in sa mishi wannan. Daga nan kuma sai ka zo ga alama ta ƙarshe ga ta nan wurin inda nake, sai ka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa shi kuma zai baka dama, wato ƙarshen gashin maka headwear color, za ka canja ma shi wanda abin kalo kamar haka misali. Kun gani ita wannan hular za ka canja mata kala, shine headwear color, sai kuma ka ce wannan kake so misali kamar haka. To wannan shine hanyar da ake bi ake ƙirƙirar zane ko kuma avatar hoto, wanda idan kana so ka ɗora a DP ɗinka, idan misali kana tsoron cewa baka so a gane cewa hotonka ne wannan, ko kuma ke mace ce, saboda idan kika sa hotonki maza za su yi maki ca da namijin kwarai da wanda ba na kwarai ba, da yaro da matashi da malami da ɗan kasuwa da kowa, ba ki so ana miki da yawan sako private da sauransu. To wannan shine hanyar da ake bi domin a tabbatar da cewa kin sanya hoto ba tare da kowa ya gane ki ba.
ko kuma mijinki ne ya baki dama ki yi WhatsApp ko ki Facebook amma kuma baki so ki sa hoton ki, to sai ki kirkiri hoto ki sanya. Idan kin gama haɗa avatar ɗin nan gaba ɗaya sai ki zo daidai nan wurin ga alama nan wurin kowa ya kalla, ga ta sai sama an rubuta don, sai ki taɓa wannan don ɗin. Idan kuma hotonka ne kake son ka ɗauko kamar shi editing na cikin wayarka, wannan abin za ka taɓa ga can wannan alama mai kama da alamar mic ta magana, ita za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa kyamara za ta bayyana ana ganin hotonka. Ni yanzu abin da ya sa saboda na riga na kare min su a ga hotona, da sai ka gani da directly na ɗauki hotona ina yin video na hotona kuma ina yin gyaggyara shi, ina mashi kamar yadda nake ma wannan zanen haka zama fuskata. To da ke ni ba na so misali sai in yi haka sai in yi kansalin nashi, amma na gama sai in zo ne sai in taɓa don. Bayan ka taɓa don ga wata alama ne sai ka zo ka taɓa nan save changes kamar haka. Bayan ka taɓa save changes zai ka ga yana ɗan yin sacin gashi nan, ya ga yana wucewa kamar haka, yana wucewa. Your avatar is being updated. Bayan na gama sai ka zo nan sai ka taɓa next. Za ka ɗan jira shi ya gama lodo, gashi nan yana cewa loading your avatar. To ka gani. Daga bayan ka gama kuma sai ka zo ka zaɓa ya kake son haka za ka bar shi ko kuma ka taɓa wannan style ɗin haka kake son ka canza mishi kala, ko kuma wannan kake so na uku. Misali ne wani in bashi a wannan na farkon kamar haka, zai zaɓe shi taɓa ne a rubin da yake haka zan bashi. Daga nan sai ka zo nan gurin gashi ya ce maka share to news feed, sai ka taɓa shi. Idan kana amfani da normal Facebook kenan, idan za ka tura shi gaba ɗaya duniya kowa ya gani, to wannan shine hanyar da ake bi domin ka tabbatar da updation ɗinka ya yi ko kuwa bai yi ba. Bayan ka gama sai ka zo ka yi saving ɗin shi. Bayan ka gama ga wata alama daga nan inda aka rubuta save, sai ka tsaya kai save ɗin abinka, sai ka zo ka in kuma har ila yau ka gama sai ka zo in kana son ka sashi a matsayin profile sai ka taɓa nan inda aka rubuta create profile. Idan kuma post ɗin za ka yi sai ka taɓa nan. Idan kuma cikin sticker ɗinka za ka yi browser ka samu ka canza wani hoto sai ka taɓa nan. Idan kuma har ila yau kana da gyare-gyaren da baka kammala ba ka manta sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta edit avatar. Idan kana da gyare-gyaren da ka manta baka yi su ba, in kuma za ka sa emoji alamar likin ko alamar dariya ko alamar abu sai ka zo ka taɓa. Sannan ga wata alama can ita kuma ta gyara sai ka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa kuma zai baka dama ka sake maimaita irin wannan abin da ka tun daga farko har zuwa ƙarshe. Bayan ka gama sai ka zo nan sai ka taɓa save kamar haka. Bayan ka taɓa save daga nan sai ka yi back. Bayan ka yi back to za ka ga cewa ainihin hotonka ya canza. To wannan shine hanyar da ake bi da ake ƙirƙira zane duk kalar wanda kake so ba tare da ainihin bata lokaci ba. To mun gode. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ku danna alamar liking domin 'yan wasu amfana. Mun gode.